da kai hudun nan baba da ɗan halinka ne ya jawo ma. Kai da kaga aikin jigawa daban da aikin kasashen nan saura. Da kai hudun nan baba da ɗan halinka ne ya jawo ma. Kai wasu gwamnatin tasu tun da ta kwanta har yanzu bata taso ba. Da kai hudun nan baba da ɗan halinka ne ya jawo ma. Ina Bashiru Gumel na ba ku aikin nema kuma. Dan Usman sannu Bashiru Gumel kana shan fama kaiwa. Okay. Mai girma sardaunar yankin Malam Badaru mai komai Allah shi ne yace ai kwanan sallah. Mai girma sardauna mai sama mai noma ga gwamnan Jigawa Badaru Talamiz walin jagun sardaunar yankin ya ce komai zami biyo dan Allah. Tafiyar baban zan mota aikin bai bar nan ba. Mai girma sardaunar yankin Malam Badaru mai komai Allah shi ne yace ai kwanan sallah. Yace kwanan sallah. Mai girma sardauna mai sama mai noma ga gwamnan Jigawa Badaru Talamiz walin jagun sardaunar yankin ya ce komai zami miliyo dan ni gun Allah ban bar nan ba. To bismillah ya Allahu kai ne mai ba mu ilahu kai madahu kai mana ahu Allah dan sallar juma'ar da muke sai mun kai. Tafiya ba daidai ba Shekara ba kwana ba a hada yayi daidai aikin gwamna ba banza ba ashe Allah ne gata ne. Allah ba dan mu ba ka saba da ruwan mai girma sardaunar yankin Sardauna Malam Badaru mai komai Allah malam mai kwanan shi sallah. ne yace ai kwanan sallah. Allah ne gata ne. Mai girma sardauna mai sama mai noma ga gwamnan Jigawa Badaru Talamiz walin jagun sardaunar yankin ya ce komai zami miliyo dan Allah. Shi maza su inuwa to Allah ne ya yi ma ba wani ba mai jawa. To ya aka sha da ɗan fama sannu ka dai babana ka daula yin girma. Ya aka ja da al'ummar da aka yi wa kayi nan ma. Ya aka dau kiran da muka yi na yanzu a koma noma. Ya aka dau zaman da aka yi na ba wani yayi girma. Ya aka dau fitar da aka yi ta arraka al'uwa ne ma. To ya aka sha da duk kadarorin da an kai an wuce na ma. Tashi mu je walin girma mu ce badarin da ya kai ma. Sardauna na ringin walin jahun san na shafa ma. Ba ashe rukun da aka yi wa al'umma sun yaba nan ma. Ya za a yi ina noma in tashi in barin zuwa nema. Ya za a yi a ce roƙo shi zan wasalar rukun girma. Ya za a yi a ce in ƙyale uwata ta yi ta shan fama. Ya za a yi a ce in bar addini na akan nema. Ya za a yi a ce in yarda in sanya haram cikin nema. Ya za a yi a ce in cuta ƙasa ta da rashin girma. Ya za a yi a ce mun bar badarin da jiga a wace nema. Baba ashe da kan samun ka jahannan ta wuce fama. Ya aka ja da can fama to sanne kada da shanyewa. In sardaunan ga mai girma dare uku na ga ya kai ma. Ya haɗa kai da yan girma sardaunar rangin na baba bahara ashe kuna fama. To tashi mu je ɗin girma bar su ba sa iya ba. To ya za su yi da duk yadda rabbi ya so haka dai suka girma. Take ta ruwan maliya ta Allah mu je sardaunar yankin mai sanya ga an yi dan Allah. walin jagun Badaru Ala saka ga annabin Allah. mu je sardaunar yankin Buri na su ba ai sallah. walin jagun Badaru Mai yawan haƙuri da bin Allah. mu je sardaunar yankin Ya bi ka a sannu kai sallah. walin jagun Badaru Kyauta ya yi maka dan Allah. mu je sardaunar yankin Malam ba fada Allah. walin jagun Badaru Allah muna roƙonka don wanda kai aikanka don yadda ya ɗauke ka don martaban manzanka. Allah ka daidaita harkokin masu zama sun ɗau daidai. ɗaukaka harkokinmu ka ji kan iyaye namu
Badaru shi ma ya to cikin manyan mu. Amin Allah. Ka iya wa shugaban nan na ƙasar Najeriya baba. Amin. Allah muna roƙonka amin. A cikin shekara biyu. A cikin shekara biyu. Ga jigawa ta gyara al'umma. A cikin shekara biyu. An mata ayyukan gaske san barka. A cikin shekara biyu. An gyara General Hospital 10. A cikin shekara biyu. An gina sababbi guda 3. A cikin shekara biyu. An gina specialist guda 4. A cikin shekara biyu. Ka zaura akwai guda 1. A cikin shekara biyu. Birnin ma akwai guda 1. A cikin shekara biyu. Birnin kudu nan ma akwai guda 1. A cikin shekara biyu. Hadeja nan ma akwai guda 1. A cikin shekara biyu. Banga an kai ba a hakuri ba, banga an kai ba a makawaici ba, banga an kai ba a a girma ba, banga an kai ba a a nema ba, banga an kai shi tausayi ba, banga an kai ba a a kuɗi ba, banga an kai ba a a taro ba, bamu an kai ba a aiki ba, bamu an tsere masa komai ba. Rayan amshi, rayan amshi, mu jajiga wa kallon aiki, mu jaga mutanen kirki. An ce an girin filin bal, ka zaure da birnin dutse. An ce an yi babbar gada, a nan dai gwaran baganda. Sannan an yi aikin kwalta, daga an dara hatsar ma. Mai gatari gana radin gisa duk sai a bi su a duba. Sannan an yi aikin kwaltar, arawa zuwa batura. Abu ba hadda kadira. Sannan an yi harbutu hanzuro, jagarawa tuban suwa. Dole kwana a har kumsa. An yi shi dutse tu sakwaya, sai ma mai na tujaruka. An yi shi karmatu shangel, sila zuwa bodinga. Hadeja malam madori kauga ma kafin hausar nan. Har ma zuwa mai gatari, sultan karkar noni ka zaune jahun dutse baya ba. Ina yan amshe, kai ina yan amshe. Sai a tashi a taga, sai a tashi da murna. Sannan an yi titin na cikin gari sai mu ce hamdallah. Kai akalla kilomita 1000 hada da ɗaruruwa. An yi hanya a ƙauyen kanikawa mu gode Allah. An gina islamiyya 30 duk cikin ƙauyuka. An gina masallatai 30 duk cikin ƙauyuka. An ƙauye a gode Allah. Banga an kai ba a hakuri ba, banga an kai ba a makawaici ba, banga an kai ba a girma ba, banga an kai ba a nema ba, banga an kai shi tausayi ba, banga an kai ba a kuɗi ba, banga an kai ba a taro ba, banga an kai ba a aiki ba, banga an tsere masa komai ba. Jakuna sun ka hangi doki, Sun kace ɗan gata doki, dan suka za ta hangi dawisu. sai sace sarki na ado ne, Dodi giwa ta hangi zaki, sai ta ce cau sarkin daji. yan jigawa sun hangi badaru. Sun kace mu je ka tafi da kaga sarkin aiki, hali ya dole a barki, aiki ba raki. Hakimin iyayenmu ne, sadauna a dole mun baka girma mu. Kuma na zancen ajiye tun da na zai rukewa da gwamnan girma. Gwamnan jigawar mu ne, badar a yanzu ba inda ba ka kai ba. Ku ce da shi malami da malam da ilimi ne yake jan girma. Hakimin iyayenmu ne, sadauna a dole mun baka girma mu. Ku ce da shi jarumi dan jajircewar tasa ta kai girma. Gwamnan jigawar mu ne, badar a yanzu ba inda ba ka kai ba. Ku ce uban hakimai domin kwasarautukan nashi sun ja girma. Hakimin iyayenmu ne, sadauna a dole mun baka girma mu. Ku ce da shi gwamna mai adalci dan gwamnatin kasa ta san girma. Gwamnan jigawar mu ne, badar a yanzu ba inda ba ka kai ba. Ana ta gwamna ana gwamnoni gwamnan jigawar mu ne ya fi girma. Hakimin iyayenmu ne, sadauna a dole mun baka girma mu. To ana ta aiki ana yi mana aiki amma fa aikin mu a bar nan. Gwamnan jigawar mu ne, badar a yanzu ba inda ba ka kai ma. Muna ta noma ana noma nemo manomi ka nemo girma. Hakimin iyayenmu ne, sadauna a dole mun baka girma mu. Mu je karatu mu koyi rubutu wurin rubuta wa yara su. Gwamnan jigawar mu ne, badar a yanzu ba inda ba ka kai ma. An ɗebi ɗalibai an kai ta na su koyi kama wa yara girma. Hakimin iyayenmu ne, sadauna a dole mun baka girma mu. Ana ta babbawa mata jari domin su ne